danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a cikin Jama'a assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Ado Isa Gwanja. Ina mana fatan alkhairi da kuma fatan an sha ruwa lafiya. Sakamakon kasancewar na yi muku sabuwar waka mai suna Talaka, Allah bai bani ikon sakin ta ba sakamakon wasu dalilai da kuma wani dan tseko da aka samu ko kuma wani uzuri da zan nema daga gare ku. Ba yin kaina bane, abu ne na na'urar tsaro. Da Allah ina mai baku haƙuri masu jiran wannan waka su mun afuwa. Yiwuwar sakin wakar a nan kusa ba abu ne mai sauki a gare ni ba, kun san dan adam ajizi ne. To saboda babu talaka sai ne muku maimako da tangaran. Insha Allah gobe zan baku sabon tallan waka ta mai suna Tangaran, zan kuma sakar muku ita ranar Litinin insha Allah 18 ga wata. Za ku kasance tare da ni. Kar ki bari, kar ka bari a baka labari. Ado Isa Gwanja na ku har kullum. A ƙara shan ruwa lafiya. Nagode. ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu.